Taraba jihar Kaduna, Taraba jihar Kaduna, Taraba jihar Kaduna. wayo ni Allah wayo Taraba ta ɗimo Maker Productions. Taraba ce faja'ata, ni fa Taraba ce faja'ata. Allahu sarkin kyauta kai ne muke wa bauta, kai kayo jariri akon a tashi har yayi mata. Allah na zo ni da kwakwana akan Taraba jihata, daga mun shige wani hali Allah kai kake iya ewa. Kamar da wasa ta'addanci yake ta girwa, yau ka je an kar wani an sashi suwa. In Taraba kasar noma ce a yanzu babu dama, ta'addanci ya sa jama'a suna ta fama. Wayo wayo ni Taraba jihata kimata. Taraba ce faja'ata, ni fa Taraba ce faja'ata. Duk wanda ya san Taraba ya san jiha ce ta mutane, sannan ko ya san suna karɓan baƙi su aje ne. Ba su mabanta bako da ɗan gari kowa ne. An waye gari wai yaukin nabas ne a Taraba a zaune, su kama wancan su kama wancan su kama wancan wayo. Kamar ma ba mu da gwamnati a Taraba 'yan kwandowa, in mu yi magana su hau mu da ƙarya ba za mu ma hutawa. Ana ta kashe mu suna ta shiru to ba za su yi magana wa, amma idan ka sai wayan sata ba sa kyalewa, ka gansu sun yi tirakin inda kake su zo kama ka. Taraba ce faja'ata, ni fa Taraba ce faja'ata. To me yasa ba za a yi waka tirakin goyon ta'addawa, goshin kwamfutan ƙarya ce kawai sharrin kulba. Maza ku ce sun fi ƙarfin ku ne warkun ɗan ba, har sojoji da 'yan sanda kafin da ban ja ba. Yadda ya kuwa ɗamin akwai lauje cikin naɗi ba wayewa. Ga zaɓe na zuwa 'yan ta'adda sun kewaye yankinmu, in ko kuka tura su Allah zai kare mu, domin ku dakile duka ne zamu mu. Heran zaɓe ku zo da biyar kuna ba mu, sannan kun tabbata mu ba mu da komai. Taraba ce faja'ata, ni fa Taraba ce faja'ata. Iyayenmu an waye gari bara suke yi, yara kanana da manya suna bulayi, su sa talauci yayi yawa a Taraba ya zamu yi. Masu iyaye sun zama rayu abin tausayi, Allahu kai ne muke roƙa sarkin murabba. Ga shawara zan baiwa gwamnatin jihata, ma'ana Taraba State zan so duk rubuta. Kisan da ake yi ku ɗauki mataki agon su magauta, domin ko 'yan kwai wasa zaɓen maza zuwa na ta. Kun gaba mulki in ba jama'a ku karanta. Taraba ce faja'ata, ni fa Taraba ce faja'ata. Ya Allah
mai son ya ga bayan mu ka ga bayansa. Amin. Ya Allah daga mai hannu a ta'addanci ka ga bayansa. Amin. Ya Allah daga mai shirwa ka shirye shi wanda bai shirwa ka ga bayansa. Amin. Dun darajan Muhammadu Maulana Ali Mustafa gatan kowa, gatan kowa.